Ban gane ba, ban gane ba, ban gane ba, ban fahimta ba. Wai shin kuna gyara ne ko kori kuna ɓatawa ne? Wai shin kuna san mu ne ko kuma are kuna akin mu ne? Naga Hausa a yaran mu ne, Musulunci addinin mu ne, to ya Izala sai da aware, Ɗarika sai da aware, Salafiya sai da aware. Naga Allah mu guda ne, manzon sama guda ne, Ka'aban mu duka ɗaya ne, Wallahu shi guda ne, Allahu shi da guda ne. Wani ya zo ya yi mun bayani, na shiga babban ruɗani, addini na ya tafi wayo ni, Musulunci iwayo ni, Musulunci iwayo ni. Wani ya zo ya mun bayani, samu wani malami mun bayani. Duk wanda yake so ya ɗau nauyin wannan waƙar ya yi min message a WhatsApp ɗina ko kuma ya kira ni a lambar waya. A ƙarƙashin wannan bidiyon za ka ga lambar waya ta WhatsApp, ko ka yi min message a WhatsApp ka ce min hi, ko kuma ka kira ni a waya sai mun haɗu. Guys, if you are ready to sponsor this music, then say hi to me on my WhatsApp or contact me. At the down of the video, you can see the number there in my WhatsApp number. Say hi to me on my WhatsApp.